wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. A wani kuma kuwa na share ina neman tukuru na zama wani abu a rayuwa. A koda wannan lokaci ina nazarin waka amma wasu suna muni kallon wawa. I'm sorry ba za na damu ba, domin duk abin da za ku ce na san hasada ga mai rabo ta ce. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. Duk din nan nayi abokanai na suna nuna ni suna muni kallon banza. Wasu suna mini kice saboda bana fara koya hip-hop, to ni ba za na damu ba duk abin da za ku ce. Na san lokaci ne amma duk abin da za ku ce. Na san ni yaro ne ni amma ina da tunani, na san nan gaba za a iya kira na da babba. Ko da wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. Abokina shawara zana baka, ko ka ɗauka ko kar ma ka ɗauka. Ka zama mai yi wa ɗan adam fatan alkhairi ba mai kushe ba. I'm not the best but you try my best, don't you take your hard advice. Ni yanzu na gashi na tashi ina nema, in na kawo maka sai ka kushe. Ya kace so na yi kashin yana a rana kamar wata riga, ko so kace sai na bushe. A koda wannan lokaci ina fama tukuru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai, kaga lokaci gaba ɗaya ya canza. A yaron nan ya zo ya tafi ya bar ni a nan, ke wahala nake sha. Abun ba da zan ci wahala yake, ya je babban gari ya zama mawaki, amma duk da na san yanzu hannun nan zai dawo. Bara in je haguncin na ci bashi, na san ya dawo zai biya ba ni da matsala. Bara in je. Ina da mashin ina gashi ka ɓaci, yan moto ina gashi duk ka ɓaci, yan kuɗaɗe na gashi duk ka ɓaci. Yanzu a wallet ina sai 20 naira cash. Tunani na nake yanzu a za a yi na je gida domin na san daji na jira na cash. Gashi ka jawo muni fada a gida, sabida gashi yanzu ka jawo muni fada. Kana rana gashi na dawo da kai inuwa, amma gashi ka tura ni rana, ka ji halin dan adam sai Allah. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. Haɗa da baby gashi duk ta ɓace mini, yan kuɗaɗe na yan jika na gashi abokanai na suna mini dariya. Amma bala an yi ta lafiya. Lafiya mai ya aiki. Alhamdulillah. Wallahi abun nan da aka saba mun taimakon nan na zuwa ƙara. Me kenan ba? Lokacin nan gaba ɗaya canza. Wai da ina so ka bani aron kuɗi ne nan, ina son na ɗan yi wasu uzuri sakamakon Allah ya so nake a ɗan ban aron kuɗi ne nan, sakamakon yanzu gaba ɗaya abu ya riga ya cuye. Ina son a taimaka ɗan. Ba zan ma wasu biyar ne, zan ɗan yi wani uzuri da su. Amma ka san akwai, ina baka labari, ai ka san ƙanina yanzu ya je ina babban gari ya shahara, yanzu ya zama babban mawaƙi, ai kana jin labarin samu ko 5,000 ne. Gaskiya ba za ka samu 5,000 idan taimaka mu abin yanzu ko 3,000 ba zan samu ba. A gaskiya haka za ka samu. A taimaka mun 1,500 din nan ita za ka samu. Shago ne ba da kai, amma a ce na zo kuma ka samu mun a garin nan waye ke mun ba kai ba. Hakan nan za ka samu, a kuɗi za ka yi da haka. To ba ni. To na gode. Sai an jima. Sai Allah ya fitar da ni. Wannan ban Allah akwai cin bashi wallahi. Wasu suna mini kice saboda bana fara koya hip-hop, to ni ba za na damu ba duk abin da za ku ce. Na san lokaci ne amma duk abin da za ku ce. Na san ni yaro ne ni amma ina da tunani, na san nan gaba za a yi.
nan wani yaro ne nan kan gangare washi Allah sai ya ga ya kashe shi za a yi a ba kashe shi za a yi ba kashe shi za a yi ba ba wannan lera mana ta barayi ne ba dan saurara barayi ne ba leran madaran da yake so a kwata da hankali ba ta kai wannan abu za a samu kuɗi za a samu kuɗi kuɗi kawai muke so ba gaskiya ne ka za a samu gane kuɗi ba iya wahala za a samu nan wani yaro ne wannan Abdul nan zamu je waye Abdul Abdul nan wannan ika so idara wannan mawaƙi mai suna kiramin sunan yawa ya san wani mawaƙi na ruwa da su Allah ka gaya mun kawai yare dai wa za a samu miliyan 3 ina ga miliyan 4 za a bayar Allah rani kai abin da ina yake ga nan yaron Abdul nan ina nan kawai a ina yake ko akwai hoton sa ko ma ya ne kawai amma nan gama ina yake zama ina zama a nan gangaren Yusuf mai wannan kwancan ka gane wannan baɗin ko dan bayan nan za a gani wani gaje mai siffar tunkunan nan gaskiya ne ai ka gane yi ne ka gane sa ya ce ka na tsumi a gagare in yana tafiya inda ka san ba hagu ya ga bari haka yana to waka da za mu mai zuwa amma ya ne dole kudin ne yanzu aka kudi aka samu aiki Allah sai ya da mai gidanmu mun gane duk wannan kana ta maimaita abu kawai ne ne makudan kudade ne zai so in ga masu ne kai ka kasa fahimta yaren kai kan Allah ala an wahala Kuma sha- Allah kaga bin bayani buga wannan ba fiji ne zai yake a ka yawa mutunta hankalin kamara Allah wannan lil Ahmad din shi zai biya kudi kai gidan zai tayi mu je mu kama yanzu da kudin aljihunka ko an juyo da Allah babu kudi yanzu kudin da an je ba an tiro su ne a gane ba ko wahala muke ba kawai dai dan ka gan nan wai uwar kuɗi ga su ka gane Na san da kawai wannan. kuɗi muke so Eh, ya za a biya kuɗi. lissafin lissafi kuna gama kudin ku kashi kawai shi kenan ko cash normal ku tabbatar fa kun zo fa ba ke su ku tabbatar kun zo ba kwai kulawa a area a babu kulawa nan san da zan yi ba ka susura ke ware tun da ba komai Yanzu ma ne. Allah kai Allah san dan kutumar durin akwa da ma ba kwa ba wannan yaran jigurin baba suna gaishe ku assalamu alaikum Wa alaikum assalam. yau dan Allah kana ina ne yanzu yarinyar nan daman da yake ma magana to kuma ta kiya za ta dan da dadin ta Okay, wata kyan magana ta su ta ko kuma wa kace min ma? to yanzu dan Allah kana ina ta kira ni ta ce kaza saboda ba na son in tafi in ba kai ba ina son za mu wuce wani shiru ne haka Kai, ainihin yanzu gaskiya kar ma ku Allah kanka domin wallahi yayi nisa sosai. Ka san me? Kawai ka bari zan shirya mana lokacin da zamu je. yanzu fa nake ma magana za mu tafi Yawwa, nan har ma aka ta aka zo aka dauke wallahi zamu yi wani aiki ne kai ka sani in nazo zan ma bayanin aikin dai da inna akai ka gane amma ka share maganar yarinyan nan zan shirya mana haduwa da ita dan Allah ka daina damun kanka da wannan batun yaron ne ya ɓata mu rai ni zan kira shi ya ce ga uzurin da yake ba kuma na babban yaro Umar wallahi ya wai ka ce duk ganin ku taron nan da nake yi kawai dai abun hannunka kawai kabu kabu ce kawai kabu kabu shi ne kawai kake yasa kake bibiyar sa a shi ka gane ba saboda amana ni- ne ke kai ai ba ni duniya ni fa da a ce zan samu wani right to wannan gaskiya zaman wajejen nan ya gagare shi saboda ni ba na yin shi gaskiya to na gaba ji an ɗaya. ce kuma yana yi ma alkhairi akai akai Yana min alkhairi amma ni kawai tunda ba matsayin shi ne ba ai ba zan gani ba matsayin shi zai dauka ban shine kawai zan ga ya burge ni subhanallah to wannan fa shine ake kira da me zan ce ni ne ka san me ni fa akwai wani yaro da muna zaune an kawo min labarin yaron an kawo min labarin yaron ina nan ina ta performing akan waka kaga duk lokacin da yaron nan ya taso za ya tsaya da shi yanzu na da gun wancan gayan wai muna zaune da wannan ban Allah akan ido na wani ya zo ya dau dukiya ya bashi ni ko muna aha ba zaune ya dau wani dan abu ya ga mu a har abada ba zan taɓa yin wannan bawan Allah ba kaga ko da yaushe kuna tare ha ba ai ai kawai mutumin ka ne ai kawai taron aka amma na gaya ma a zahiri ba a tare dan ka san ni kawai abin hannun shi ne yake kai ni gurin shi to kuma baban yake ni kuma duk lokacin da wannan yaron ita so to zan mai iya bacin warwado na domin in ga ya zama wani ya tura wancan aikin banzan aikin banza ne yana min labarin ma wata yarinya amma kuma ban san
sai yanzu kuma na bincike na an ce yan babban mutane ce in suka haɗu da ita akwai matsala. Dan ni ba san da za mu bari ta da yarinya. Assalamu alaikum. Lafiya wallahi. Dama na zo ina tambaya ne akan Lil Ahmad. Ai ka zo akan gaba domin gani hannun damansa. Ai kun zo a watan bakwai domin al'amari ya sha baya gari dan ba za ma ku samu haɗuwa da shi ba kar ma ku wahala kan kun gane Yaushe ya bar gari. ka ai ba za ka san lokacin bane kwanaki yake sanar da ni ko Saboda ka san ni dama ba wai shiga harkokin ku nake yi ba. yau Kai ne ko da yaushe kuna tare. kan ma ku wahala kanku gaskiya dan kuma ba ku san shi ba ko shi yasa kuke ma neman shi kar ku wahala kanku ko ku je ku yi abin da ya kama ku Na ga akwai sabbin mawaka masu tashi suna nan suna tashi. to ai abin da nake garar da kai kenan waɗannan sabbin mawaƙan wallahi ba magana ƙaran saboda yanzu za mu au to shi kenan manyan yara a dage ba kun gane ba ruwan ku da wannan ka kwalla kanku Garin nan akwai sabbin mawaka masu tasowa. Ka san waka basira ce. gaskiya Ina da basirarsa. Ni ma kamawa zai. ka ai na gaya ma waƙan nan fadi a sama suke shiga ba wani wahala ne da ita ba ko su suke tsorata jama'a Kawai ka je kai ɗan kuɗaɗe ɗan ƙalilan kuma kawai wasu masu yawa da kuma ba kowa. na gaya ma wallahi Matasan mu duka suna zaune babu aiki. jama'a waƙan nan su goma a samu yawaita a daina A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. A wani kuma kuwa na share ina neman tukuru na zama wani abu a rayuwa. A koda wannan lokaci ina nazari. ya gari ya kwana biyu kai gaba ɗaya mana ka ɓuya a gari official don wallah wai kai ka ji labarin kuwa Lil Ahmad za su haɗu da wannan babban yarinyar hali ce fa kuma ina tabbatar ma an saka haɗe ita wannan ran zai iya wuce tunanin kowa Allah share shi ba sa'a zai ci ma a wannan koyan ba nasara zai ba wannan kamar babbar yarinya kamar wannan tsaka tana kula wannan tsani me za ta da shi Malam, kawai ya je yanzu shi ba wai sai lallai ya zama wani shahararre sannan kawai ɗaukaka daga Allah take. a duk da haka ne kai ni ba na jin wannan zai wannan yarinya ta kula shi kawai dai a zama muna zaune to da ka wasu zuwa ka same mu wai ina wannan shahararren mawaƙin suke nema wannan da wani kullum al'amarin ya ƙara wuce tunani na ke kuma duk sake ne irin namu Yau ni fa dama ina son ma tambaya a kai. share kawai Na rasa neman me suke yi masa. Waka zai yi musu ko ku a'a wani dai aiki suka zo da shi ko kuma su ma mawaƙan ne irin ƙananan mawaƙan ne. ai wannan ya kai level din da duniya za ta dinga neman shi domin in kai hoto da shi ko zan ko kai waka tare da shi to daukakan ka ya zo To amma kuma kana bani mamaki. Na kama harkar ka game da shi akwai bakin ciki a kai. Ko da yaushe kuna kai na ko da yaushe kuna tare. Amma harkar ka na kamar kana yi masa bakin ciki. official kana ji fa ba wani bakin ciki ce wannan kai da ka yarinya ko ga ko in dai ba wannan fa aji shi To ɗaukaka ce in dai ɗaukaka ta zo daukaka babu fa yadda za ka ka san me ba ya daukaka ne sai ka faɗa. zan ma bayani wannan doguwar magana ce sai mun samu zama da kai zan gaya ma dalilin da yasa nake mai wannan ai in aka bar shi haka ai ba haka magana yake ba za ka fuskanci abin ba da yake ba amma in muka samu zama da kai zan ma cikakken bayani abin da yasa muke Zan so a ce ka yi min bayani wannan zan gamsu da zanka. Amma dai a yanzu dai ina ganin kamar kana yi mai hasada. ni na sani Kai ma kafa ku daidai ba ne. wani ka balon sa Haka ne mana. ba mu sa su bane Kai ma ka gare yanzu ka san akwai inda za mu muna da uzuri official ya haka zan kira ka a waya za mu yi magana ka gane Amsoli abokina ka sa ni wahala, ka sa ni a rana gashi zufa nake yi. Ko da abokai na za su dinga mini kallon wani shashasha. Na ɗauki yadda na baka saboda na san na yadda da kai babu wata matsala abokina. Gashi mini amana. I'm sorry, ba za na damu ba domin na san duk abin da kai kanka. Ni ne Lil Ahmad nake. Babban abokina Aliyu na gaishe ka. Faisal nawa na gaishe ka. zan fito insha Allah. Ba dama insha Allah.
Yani Adam, yani zai dan fita baki titi ne saboda zani wata unguwa ne yanzu zan ɗin kira zan ɗan yi taron mawaƙa a cikin can gari ne. Ka gane inda za zan taɓa ka. Ka ga DJ Popular ka ga DJ Popular boy. Ka ce ina neman shi yanzu ana saboda ina son zan tafi wani taro ka gane. Neman kama na san da wannan na ji oga ma ya kira ni amma gaskiya ni yanzu akwai taron da zan je nan cikin zan dan shiga cikin wani wuri na abu. Assalamu alaikum. Ya ne? Ya kuke? Ga muna so za mu yi waka da kai ne. Ki za ku waka? Ni? Ni shugaban mawaka da ni za ku ce za ku waka ku dube ku. Haba, so kuke ma ku fata min suna da ni za ku waka? Ku wane ne ku dube ku? Ka ce min irin wannan abin na je gaya musu. Da ni za ku waka? Ni za ku zo ku bata suna? taimaka mana in ban gane taimaka da ni za ku zo ku ce za ku wani kuna hauka ne taimaka mana ne taimaka muku za ku wani abu haka ya da yara kikas kuma suna ce mu za su wani waka da ni za su bata suna ina wannan shugaban mawaka kuma ce sakin fuskan da kake musu ne fa ka bar yaran nan kawai yan yaro ai sun bata mu ne mai da ku mutiyata da ni za ku tsaya ku waka da ni ku dube ni kan jike ba matsala ku daina mun irin wannan na san nan gaba za a iya kira na da babba ko da wannan lokaci ina ba ma tukuro na zama wani abu a rayuwa abokina shawara zana baka ko ka dauka ko kar ma ka dauka ka zama mai yi wa dan adam fatan alkhairi dole sai mun je mun haɗa kai da wannan shahararren mawaƙi da Ahmad sannan za mu kaji kai ina ka fara zuwa Rodi ya ce ba action na ya ce ma action na ka tafi wai ala ce na rantsi don go ki follow you dey style dey wallahi wata bana wallahi na gode ma lil Ahmad wannan shine gurin da muke aiwatar da sun gan mu za su fara dan yin shooting din film din nan da kuka